yadda kana ba ta da Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ko ba musulmi bane ku? Ai kai din ne ba mu sani ba ko shi. Stop. Take time. I say stop, take time. So yanzu kowa ya gabatar min da kansa, in ji aikin shi a gidan nan, in ji kuma kowa ya tsaya ya aikin shi. So name aikinka. My name? Yes. Matawalli. Matawalli Murad. To start. Work. Ni ne sarkin gida, ni nake kula da komai na gidan nan. Sai na ga dama a shiga, sai na ga dama a fita. Messenger. Mr. Man, your name? Abdullahi. Look! Your name? Abdullahi. Big name. Abdullahi. Work. Ni ne nake wanke ma Alhaji da Hajiya kaya. Okay. Washman. Okay. Madam. Your name? Hajara. Aikinki? Niyar aiki ne a gidan. Me? Dafa abinci sannan da kula da cikin gida. Hajara! Look! Duk ranar da gidan nan na da shi da datti, ko aka nemi abinci aka rasa, Hajara ba ki ji daɗi ba. Do you hear me? Do you hear me? Da ranar kaga gidan da datti, ba ka nemi abinci aka rasa. Tattai. Me gadi. Ba da gadi suna na Matawalli. Me gadi. Matawalli. Lo. Ka da ki Matawalli. Okay. In za ka ƙara dukansa kuma ka daka. Ai ba wancan mutum ba ne.